Mi daraja kike Na baka daraja daraja kiki na baki martaba a zuciya kina da daraja mai daraja kake na baka martaba a zuciya kana da daraja masoyiya daraja kiki san kwatanta ta ko ina kinyo daban da mata ga kwarjini halin kina karanta baki hayaniya kuma baki san kazanta da san kina jike jiki rawa yake kin zarce gwal kima da daraja iya duniya kudi yake wa bibiya wasu ko su ce mota gida zinariya a har hado mazan cikin Najeriya kafi su guna dan na baka zuciya Kofi shi nake ina gan kazan sake ta homuje na baka manhaja Mi daraja kiki na baki martaba a zuciya kana da daraja abadike ya fa ban zubar jadu a hada da diamond da girman dusan odu da jauhari duk zan bar su ungudu in zo ga ke Na san na haye tudu ki goda ado kin fi matan kudu da yan arewa kima da daraja mai daraja kake na baka martaba a zuciya kana da daraja daraja kyakkyawar yan nan ba jagwal kai dai ka kawanke min ruhi na yi kakal ki fada ki da na kaunar ki arai kullum gagal kai ne ka cika mun fadin ruhi na papal zauna a karaga ko da bindiga in barki wai za su ja na ja mai daraja kake na baka martaba a zuciya kina da daraja zan fara mutunci na nufi na kai kadai jan kai aka yau na aure ba Allah wadai na share zuciya ga filin ta tadai tadai zan tsara gini a cikin ta mu zauna mu kadai mu sanya shimfiɗa dai taron gwada tunda dai mun samu daraja Habibiya, zuciyar ki na da tsada dan dukiya tayo ka dan ki saida a daraja kin zarce yan baranda so dan rabbana zami mu samu lada Allah sadatika mun shugaban dika habibuna cikar daraja